yau na kawo magana na kusa kan masu nema na halayen su rayuwa rayuwa ce za mu samu ya so shi ne kima kowa zai samu ma yanayin duba jima yanayin duba rayuwa ba mu muka samu ba mu muka boka ba mu kaɗai aka hana ba Allah ya san da mu ya san da mu Allah ya san da mu yo